Allah ya kawo ci. Hai. Na sayar da layi da Allah. Gida zan koma kawai. Coronavirus ta hutar da ni. Amma kai na ga akwai 20 ko za ka dan ya zai ne ai garin ne ba wuta da garin ne sai a hankali ka sani a kallabin kakar ne bari ya kodala wai wanka wanka kai tun da safe ban fito ba mutum ya zo sai da guri na pregnancy kai na pregnancy kamar ya ji gore Allah sun kudin zaki aikin banza kuna tare kuna kai wallahi na ci kudin nan wallahi ku je dan ku yi tai a dan kai da 20 dita da yawan 20 dita ba wannan shafi wata a waye ka ci hauka a wallahi wallahi da ba sun kudin na za ku bai an ban kudin na wa